Assalamu alaikum. This is NFC Multimedia. Cikaku daga mazawa zamaninmu in je Usman Hodiyo. Na fara ba da labarin asalin waliyai wannan wakan waliyai ne. Kamilar cikaku kuma samanmu a yau a cikin zamaninmu in je Usman Hodiyo. Da kuma waɗanda ke zuwa kamar misalin Ibrahim in ji Usman Hodiyo. Ka sani cewa waliyai samanmu a yau su ne Abdulhayyi yana nufi da kansa ne shi Usman Hodiyo. Yadda cikin baiti na biyar aiko wani zamani baya yiwuwa ya wofinta a ce wai ba waliyi a cikin wannan zamani in je Usman Hodiyo. Wanda yake shi ne kutubi shi ne kuma sharafuddin in je Usman Hodiyo. Shi wannan Ibrahima shi ne Jamaluddin in je Usman Hodiyo. Usman Hodiyo. Dalilin ambatan Ibrahim kan sakalin addini shi ne cika maki waliyai kutubai kamilallo in ji Usman Hodiyo. Sai kalita Abdullahi ya tambaye sa ɗan Hodiyo ya ƙara masu bayani akan Ibrahima. Miti mallaki mi waddu salatu ƙarana da warai na jomo da mahadi in je Usman Hodiyo. Mahadi in je Usman Hodiyo. Ya ce ka fahimci ya kai mai tambayar Mahadi in je Usman Hodiyo. Za a samu wani waliyi daga can a ƙasar yamma jama'ar wannan mutum su ne masu taimakon Mahadi in je Usman Hodiyo. Ya ce kai wannan mutum da yawan jama'a yake in ji Usman Hodiyo. Idan Ibrahim ya bayyana dukan lamarin ku zai cika don lamarin Ibrahima. A ciki sai dai Mahadi kawai in ji Usman Hodiyo. Dukan lamari na hairi ai ba za ta tabbata ba sai da hannun Ibrahima.
sharafi hijiran manzon Allah na da shekara 1300 da kuma 70 a cikin zamanin siyasa in ji Usman Hodiyo. Shi wannan Ibrahima daga manya-manyan mutane ne, shi ne kuma ainihin mahadi in ji Usman Hodiyo. Shi wannan Ibrahima shi ne mafi girma a cikin masu taimakon mahadi in ji Usman Hodiyo. Ya tambayi kuma da Hodiyo mafari a matan Ibrahim kan sakalin addini, ya ce na Ibrahima shi ne imamul mahadi in ji Usman Hodiyo. Ai wannan Ibrahima daga mutane yamma ne, ai duniya ba za ta tashi ba face an samu mutum mai suna Ibrahima daga can a kasar yamma da zai ɗaukaka addini in ji Usman Hodiyo. Shi dai Ibrahima shi na kuma mafi girma daga dukkan jama'ar mahadi in ji Usman Hodiyo. Shi wannan mutumin Allah mabiyan Ibrahima su ne mabiyan mahadi in ji Usman Hodiyo. Shi ko wannan Ibrahima zai cika yawan adalci da wadabi a ban ƙasa kamar yadda hayinci yayi yawa a cikin duniya in ji Usman Hodiyo. Ya sake tambaya da Hodiyo wane ne Ibrahima, yaya yake Ibrahima, bakin mutum ne Ibrahim ko balarabe ne Ibrahima, ya tambaye ɗan Hodiyo. Da sannu in ji Hodiyo na ambaci baitoci da kuma bayanin sifofi na zatin Ibrahima in ji Usman Hodiyo. Ya ce ka fahimci ya kai mai tambayan mahadi in ji Usman Hodiyo. Ibrahima yana da goshi mai faɗi, mai yalwa mai haske, akwai alama goshinsa in ji Usman Hodiyo. Wannan mutumin Ibrahima fata jikinsa baki ne, yana da kirji mai faɗi, da hulka kuma mai faɗi, idanuwansa na da girma, dogo ne mai jiki, bakin mutum ne na yamma in ji Usman Hodiyo. Ya mai ta bayani sa a kan Ibrahima, idan Ibrahim ya bayyana a cikin zamanin nan nasa, zai wai ta ziyaran kamar shugaba Muhammad in ji Usman Hodiyo. Sarauta na gargajiya duka za ta rushe, saboda sai dai siyasa in ji Usman Hodiyo. Har da cikin wata riwaya, shi wannan Ibrahima zai fito daga can yamma ya shaga duniya duk yana jaddada addini in ji Usman Hodiyo. Lakabinsa ne Sharafuddini da halaye mai kyawu, busharari mai girma, busharari mai gidan Ibrahima in ji Usman Hodiyo.
gare ku in ji Usman Hodiyo. Shi wannan Imamu Mahadi sunan ubansa ne ubana, nike zance gare ku in ji Usman Hodiyo. Wannan mutum da yawan jama'a yake in ji Usman Hodiyo. Domin zai zo da ɗaukakan addinin musulunci, shi wannan mai girma da ainihin samadi, nike zance gare ku Usmanu dan Hodiyo. Wannan baiti goma na karatu ne domin mai tambayar mahadi in ji Usman Hodiyo. Ni ne masunan malam almajirin Usmanu. Kusa masunan malam almajirin Usmanu. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.